Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda aka fi sani da IB Yobe, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Tech Show, inda nake gayyato muku manya-manyan mutane domin ku ji tarihinsu da kuma gwagwarmayar da suka yi a rayuwa. A wannan lokacin ma na gayyato muku babban mutum, ɗaya daga cikin waɗanda suke yi wa fadar masarautar Bade, suke yi mata hidima, sannan manya-manyan mahaya doki, domin kuwa wannan bako da kuka ga na kawo muku shi ake kira da sarkin dawaki na masarautar Bade. Za ku ji yadda za mu yi da shi a cikin wannan tattaunawa tamu insha Allah. A sarki, barka da zuwa IB Yobe Tech Show. Barka da yamma, barka da warhaka. Yawwa, na gode sosai. Madalla. Abu na farko da muke fara tambaya da mu da masu kallo, za mu so mu ji menene sunanka da kuma takaitaccen tarihinka. Da farko dai sunana Muhammad Ali, akan kira na da Bula Mariyo sarkin dawaki. Kuma ina nan Bada Local Government Gashuwa. Ina lawan Musa Ward, suna da ake kiranta mai anguwa bayan gidan sarki da Kazibi. Idai tarihi na dai na taso mai mu'amala da harkar san doki da harkar san mulki. Sai tambaya na gaba kuma. Masha Allah, wannan shine takaitaccen tarihinka kenan. Insha Allah. Me yasa ake ce ma sarkin dawaki? Abin da yasa ake ce mu sarkin dawaki, na taso tun asali na ina alakata halakata da harkar san doki. Kuma ni tunda na taso ma a rayuwa ta dama ban tashi na komai a gabana ba in ban da doki. Ba na sha'awan komai sai doki. Ta kai ta kawo har na mai da shi kamar sana'ata, kamar abun adona ma, kamar abokin rayuwa na ma kawai na mai da shi. Dan naga kalubale da yawa a harkar doki. Dan akan san harkar doki, ni ne har gaidan zan je in hau doki da tsamage da rabasar doki na har zuwa Gashuwa. Zan je jajimaji da su kasuwar kusa su tulo-tulo akan doki. Kawai hakan ne, wannan alaƙar taka da take tsakaninka da dokin ne yasa ake cewa sarkin dawaki kenan. Ta wannan hanyar in fara samu sunan sarkin dawaki. Abinda aka alakanta ni kuma da sarkin dawaki, idan aka tashi hawa a gari, nakan hawa doki in yi abun bajinta sosai in burge kowa, da na birni da na ƙauye, har da na wani tsallaken wani area ma. Masha Allah. Duba da yanayin yadda kuke hidima a masarautar Bade, sannan kuma idan lokacin hawa ya zo, especially kamar hawan sallah da kuma wasu hawawakin, wane irin kokari kuke yi ko kuma wane irin tanadi kuke yi wa hawa idan aka ce ya gabato? Hakika idan aka ce sallah ya gabato, kamar yanzu a ce Ramadan ya kusa, kamar za a fara azumi kamar nan da sati biyu, to tun a lokacin mukan iya yin asusu mai zaman kanshi na musamman na dalilin hawan nan. Yau in ka samu wannan ka zaka tura, goban ka samu ka tura, a haka zaka tara kuɗi da zaka sai kayan doki ko kuma ka sai abincin da zaka ba ma dokinka ko abin da zaka ajiye na dokinka. In dokinka na kanka ne, dama already yana ajiye. Shine abin da muke mana kokarin haka kuma. Masha Allah. Lokacin hawan sallah da ku da dawakanku kuna yin kwalliya ta fita a gani. Kwalliya sosai za a yi wa doki, kaga kwalliya ta hau yadda ya kamata. Kai ma mahayin dokin za ka yi kwalliya mai kyau ka kashe kuɗi. Wannan kwalliyan da kuke yi, masarauta ce take muku ko kuma ku karan kanku ne kuke yin wannan kwalliya? Mafi karfin rinjaye, gaskiyar magana masarauta ce. Dan abu in kana yi sai ana ƙara ma ƙarfin gwiwa kake ƙara yi. Magana ta domin Allah, a kullum idan nayi hawa ko idan muka yi da abokanan hawa na, gaskiya a lokacin da muka je mu sarki barka da sallah, yana ƙara mana ƙaimi, yana jinjina mana tare da godiya da kyauta na musamman. Kuma sannan a duk lokacin da sallah ta gabato, bakin kokarin mu muna yi, sannan bakin kokarin sarki, bakin imanin da Allah ya masa da arzikin da Allah ya masa da daukaka da girma da san abun, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da abun hannu, ma'ana kuɗi na mu je mu sai kayan da zamu hau doki domin mu burge sassan jama'ar mu da suke wani guri da kuma wani birni da ƙauye da kuma wanda su shigo baki ma saboda kallon hawan sallah. Dan anan ina jinjina mai martaba mai Abubakar Umar Suleiman, Allah ƙara masa girma, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya sa ya jima akan kujerarsa. Amin ya rabbi. Wannan kula da dawakin da kuke yi, sai lokacin sallah ne ya gabato kuke fuddo su ko kuma ku siyo su ku zo ku kula da su har a yi hawan sallah, ko kuma suna nan ne dama kawai an ajiye su ne don a rinka yin hawan sallah? A'a, no, doki ai a tarihin asalin mu ma ai shine rabin rayuwar mu. Dan doki kamar, zan ce ma kamar ni na mai da shi kamar matar aure ne wani a wajena, ko kuma kamar dan uwana na jini. Dan a kullum mu muna tare da shi ne doki. Dan yanzu a haka a rayuwata da ake gaya maka, doki shine abinci na, shine riga na, shine shana, shine sutura na. Duk wani wanda yake tare da ni yake karuwa da ni to yana taruwa da harkar doki ne. Dan ni doki da na mai da shi, na fudda shi a harkar sarauta, na fudda shi a harkar ado, na mai da shi a harkar cin abinci na ne.
sannan tare da karfin gwiwa da masarauta take ba mu a kansa. Dan shine zan kiwata in yi ado da shi, zan kiwata in sayar in ci riba, in ƙara kawo wani in sayar in ci riba. Kuma in na tashi yin ado na in hau abuna in yi ado na in yi bajinta abin da nake so. Kuma sannan muna samun nan ma ta wannan bangaren ma muna samun kokarin sarki da karfafawarsa da masarauta mai albarka ta mu ta masarautar kasar Bari ta hannun Alhaji Dr. Abubakar Umar Suleiman yana ƙara mana karfin gwiwa ta gurin kiwon dawakin mu ma dan yana dukkan kaman wata yana iya bamu dusa ko dawa ko da makamancin kuɗi wanda zaka je ka siya ma dokin ka abinci. Wannan duk muna samun kokarin ta masarauta. Amma dawakan naku ne ko kuma na masarauta ne? Akwai namu akwai na masarauta. Duka ku kuke kula da su? Live. Masha Allah. Akwai hakimai da yawa a masarautar Bade. Suna da yawa sosai. Kuma kowanne yana yin hawa. Wanne ne wanda ya fi baku ƙwarin gwiwa, ya fi baku goyon baya idan aka tashi yin hawa? To, ƙwarin gwiwa akwai ta gurin ado, ƙwarin gwiwa akwai ta jajircewa ta hawa. Magana ta domin Allah a cikin hakimanmu wanda zan jinjina masa, in ƙara jinjina masa ta gurin ƙwarin hawa. Wallahi shine Alhaji Garba Budda Sharif Abdullahi. Saboda wannan tun da na taso tun zamanin babansa ban taɓa ganin ya fashin hawan sallah ba. Haka zalika har ya zo ya gaji gadon ma'aifinsa ya hawa hakimanci. Har yau ina fariya da shi, ina proud da shi a ko ina. Alhaji Garba Budda Sharif baya fashin hawan sallah tunda aka bashi hakimanci har yau iwa zuwa. Tun iya wakilcin babansa bai taɓa fashin hawan sallah ba, har zuwa yau bai taɓa fashin hawan sallah ba. A wannan hakimanci na kasar Bade gaba daya ka karar ban cire ma kowa ban cire ma hula ba, ina jinjina masa ta wannan bangaren. Dan yana ba mu himma da gurin hawa sosai da sosai. Masha Allah. A matsayinka na sarkin dawaki da kai da tawagarka, me yasa kuke kasancewa a gaban sarki kafin nan sarki ya biyo bayan ku? Ni a matsayina da kace na sarkin dawaki, ina karkashin sarkin Lufu da sarkin Bade. Ba dau kenan. Ni karkashin sa nake, ni ne wakilin sarkin Lufu. Kuma mu duk inda gwamna yake na tare da protocol, haka sarki duk inda yake na tare da protocol. Mu protocol din sarki ne. Ba zai kaga sarki ba sai ka ga mu. Sarki ba zai fito ba sai mun fito. Sarki ba zai koma gida ba sai mun fara shiga. Haka sarki ba za mu bari ya taka guri ba sai mun taka. In ka kula za ka gana ganin mu duk lokacin da za ka kayan jikin mu, za ka ga tambarin masarauta a jiki. Me tambarin masarauta? Kayan dogari. Za ka ga kore da ja. Wannan shine security protocol na gidan masarauta kenan. Ba za mu yadda sarki ya sha kwana ba sai mun leka kwana me yake faruwa. Ba za mu yadda ya motsa ba sai mun leka me yake gudana a titin da sarki zai bi. A kamar yadda idan hawan sallah ya zo kuke tsara hawa, lufidin sarki suna kasancewa a gaba, sannan kuma sauran hakimai su biyo baya. Yaya kuke wannan tsarin? Wannan tsarin dama ya taso ne a tun daga asali. Kamar yadda hakimi ya gaji garin babansa ya hau, ko kuma kamar yadda hakimi yake tun asali ya san inda yake sarauta. Dama kowane hakimi iya da gurin da yake tsayuwa idan an taso. Za a jira sarki, bayan sun tsaya za mu zo mu tsaya da sarki, kafin mu zo gida za a zo a yi jinjina, a yi cappa, kowa ya koma gurin tsayuwarsa. Haka in sarki ya taso za mu koma gida, kowa yana gurin tsayuwarsa dama akwai. Sai mu je mu shiga gida a yi gaisuwa, kowa sai ya tafi gida. A lokacin da ake wannan tsayuwar, hakimai suna jeruwa a gefe-gefe, sannan sarki ya zo ya miƙa musu gaisuwa. Wa'annan hakiman da suke jeruwa, wanne ne ya fi kasancewa ya tawagarsa da yawa sannan kuma ya fi ado a cikin hakimai? Shine hakimin daciya. A gaskiya, dan har yanzu a kasar Bade mun ga hakimin da zai taka shi a hawa ba. Saboda yana kashe fadawa kuɗi, yana kashe doki kuɗi, yana kashe kanshi kuɗi, ko yana kashe talakawan ƙasarsa kuɗi. Shine yafi kowane hakimi ado. Har gobe sai dai in ba za a fito ba. Wannan ba san zuciya nake ga ma ba, abinda duniya ta sani ne, sai dai in ba za a fito ba. Shine Usman Maji Jama Oscar, hakimin daciya. Masha Allah, an yi hawa da yawa a masarautar Bade. Tun daga lokacin da ka taso zuwa yanzu, wani hawa ne aka taɓa yi wanda ya fi burge ka kuma har yanzu ba a yi kamar sa ba? Wallahi kowane hawa yana burge ni. Kuma har yanzu kulliyomin inda za a hawa zai ci gaba da burge ni. Kawai sai dai wani ya fi wani. A kowanne guda ɗaya wanda har gobe ina fariya da hotonsa, kuma ina fariya da bidiyon kowane mahayi na ƙasar Bade. Shine layya da ta wuce na bara, wanda muka biyo ta layin supermarket aka dawo ta kofar gari, ta kofar gidan makaman gari na yanzu, kofar Wambai na da aka dawo gida. Wannan hawan ya mutukar ƙayatarwa, aka zagayo ta kofar gidan waziri, aka zagayo ta nan. Wannan hawan ya ƙayatar sosai, ya sa mutane nishaɗi, ya sa mutane annishuwa, ya sa mutane farin ciki, saboda sarki ya bi gari, ya gayi da talakawan gari da jama'ar garinsa, ya musu barka da sallah sosai da sosai. Wannan hawan ya ƙayatar da ni. Ba gajeren hawa bane, hawa ne wadatacce aka yi, kowa da kowa kuma ya hau. Kuma masha Allah an yi ado, kuma an yi kokari an tara da waki. Masha Allah, akwai hawan da aka yi kwanan nan na karamar sallah. Hakimai sun hau doki, liddufin sarki su ma sun hau doki, kowa da kowa ya hau doki. Muna jira mu ga fitowar sarki akan doki, sai muka ga ya fito a kan mota. Menene ya faru? Hakika lafiya kalau wallahi, babu abin da ya faru. Sai dai sha'ani na gajiya.
sarki ya je umara ya dawo 2 days ta sallah ko 1 day ta sallah ne za a yi hawan sallah, akwai sakamakon gajiya kuma da karancin shiri na kan lokacin, shine a ƙarƙashin wakilcinmu da mu protocol ɗinsa muka nemi alfarma a wajensa, ba a san sa ba a san mu ne, fita a mota mu dawo a mota mu wadatar, sai a ja doki sudu a kaɗa mara ganga mu masa biyayya kamar yadda muke mai martaba, a samar lema mu dawo cikin gida kamar yadda al'ada ta tana da masarauta, amma lafiya kalau babu komai. Masha Allah, akwai wani abu da naga doki yana yi ko kuna sashi yana yi, idan ana kiɗa ana ganga za ga dokin shi ma yana rusunawa yana miƙa gaisuwa, horo ne ko kuma ya kuke yi wa wannan dokin yake? Wallahi kawai Allah ne yake ba mutum baiwarsa, shi kuma ka san dama doki dabba ne mai baiwa, zai maka abin da kwamfuta ma bata sani ba, sannan kuma kai da kake kansa in Allah ya baka baiwan ya ara ma dama da lokaci na wanda zaka yi abun, sai kaga Allah daura ka akai kana yi. Dan ni kamar yadda na gaya ma a baya bidiyon mu na farko, na ce maka ni a duniya har yanzu ban ga abin da ya shiga raina na rayuwa wanda nake so kamar sama da doki ba, babu shi. Dan ni a yanzu haka da kaman kyautan mota sabuwa fil, wallahi gwara kaman sabon doki. Ina gaya ma magana nan wallahi har zuciya na, dan ko ka bani motan wallahi zan sai da shi, dan doki zan siya. Zaka siya doki saboda kawai in ganni kullun a bayan masarautata ina mata abun farin ciki da abun burgewa kamar yadda ko ina masarauta take a faɗin duniya. Masha Allah, wani kalar doki ne ya fi burge ka? Dokin da ya burge ni a rayuwana kiyara fari 5 nake bukata. Masha Allah, shine wanda zai ma abun da kake so kenan. Shine kawai ya so a rayuwata a duniya, amma in dai dokin da zai jimuri bauta ne ai sai dokin mu bikili, dokin bawa. Dama shi asali dokin bawa ne bikili, shi ya gaji bauta kuma shi ya gaji aikin bauta da jimuri da kokari. Duk dan wani doki sai da ka aje shi dan ado, amma dan jimuri a biya ma bukata, amma abin da kake so a je dabba ta doki to ka dauki bikili. Shi dama asalin sa ma dokin bawa ne, to dokin mu ne mu a matsayin mu na talakawan sarki. Masha Allah, wace shawara zaka ba wa mahaya doki? Shawaran da zan ba wa mahaya doki kawai shine su zo su yi hakuri, su yi biyayya a masarauta, a haɗu a haɗa kai a tafi guri ɗaya. Kowa ya yi kokari in yana son hawa doki ya yi kokari ya mai da doki kamar abun kasuwansa. Doki ba dole sai ka ajiye shi kullun yana ajiye dan mulki ba. Wannan shawara nake baku abokan mahaya doki yan uwana. Ni yanzu da ku gani na kun ga kowa da ya san da dai da asalin mai doki na ta so dan in haune. Har Allah ya zo haɗa da wani mai gida na wanda ban manta da shi ba a Hadeja, wanda shine Banawun Bala, ana kiransa da Bala Balaje, shine mabudin sarkin Hadeja yanzu haka, mabudin Hadeja shine. Wannan ban taɓa manta da shi ba a rayuwata ta duniya. Saboda shine wanda ya sa ni ya nuna mun ga yadda zan yi da doki, ga yadda zan yi in samu kuɗi akan doki. Amma da kawai ina bautan doki na in share kashin doki san Hausa in ji daɗi in ta yi dan bani wannan kashewa wata ran in yi ma a banza. Ya sa mun abun arena ya ce da wannan wahalar da ake ga hanyar da zaka bi in Allah da shine zai zama harin sanadiyar arzikin ka, kuma na gani na ga alama. Haka ne, masha Allah. Kuna da team ko in ce tawaga ta mahaya doki, wani irin jinjina za ka yi musu kuma wani sako kake so ka isar musu ta wannan gidan TV? Sako da nake so jinjinawa dukkan wani mahayin doki na kasar Bade baki daya, kai da na ma duniya ga baki daya, zan mana fatan alheri in musu addu'a Allah ya kare su, Allah ya kare mu baki daya, kuma Allah ya sa duk lokacin da muka taka likafa ta hannun dama Allah ya sa mu sauka ta hannun hagu lafiya. Kuma ina ƙara gaya musu kullum kar su yadda wani abu na duniya ya ruɗe su cire son doki a zuciyarsu, saboda doki shi abin tafiya yaki, ko babu ado abin tafiya yaki ne, ko babu ado abin hijira ne, ko babu ado abin bulaguro ne. Shine fatan da zan musu. Kuma duk wanda ya rike doki in Allah da shi da ci gaba, shi da ci baya babu, sai dai ya ga alheri dan mu mun gani. Haka ne. Masha Allah, shine sakon da za ka isar musu. Shine sakon da zan isar. A cikin masarautar Bade, kamar yadda kake haduwa da manya-manyan mutane, wane ne jininka ya fi zama ɗaya da shi kuka fi kulla alaka? To, wannan sarkaciya ce, amma kuma abin da zuciya take so ita za ta faɗa. Wanda jini na ya fi haduwa da shi mu kulla alaka da shi a masarautar Bade, magana ta domin Allah, babu kamar hakimin daciya, shine Usman Madijamo Oscar. Dan wannan shi ba zan ma ce ma mai gida bane ko kuma wani abu, wannan ubana ne ma, kamar ubana ne ma kawai, shine uwata shine ubana. Dan saboda duk wani mataki da nake takawa a yanzu na abun duniya fa, masha Allah, wallahi shi yake mun riga, shi yake mun wando, ya ba kyauta ta kuci. Haka ne. Kuma ka gaida mai gaishe ka ko ba zai amsa ba. Dan a yanzu haka magana da nake maka anan, in na cire hulan da yake kaina, daga abun da yake jikina zuwa ƙasa, kawai idan tafi da fatan jikina da motsin raina, wallahi yin sa ne. Dan shi lumfashi na ne ma fa, wannan shi lumfashi na ne wallahi, da raina
shine uban gidan fita kunya. Ya wuce na kunya fa shi. Very good. Yawwa, wannan ya wuce na kunya. Masha Allah. Shine gaskiya. A lokacin da ake zuwa hawan sallah muna tsayuwa a gefe-gefe domin mu ga wane ne ya cinye sannan kuma wane ne ya wankansa ya fita da tawagarsa. Tsakanin shi hakimin Daciya da kuma maji daɗin Bade, Alhaji Mamman Sale Suleiman ba, gabaki ɗayansu muna ganin yadda suke hawa, kowa nashi yana ƙayatuwa sosai. A cikin guda biyu ka cire mana guda ɗaya, wanne ne ya fi birge ka? To, wannan ma sarƙaƙe ya ƙara kawowa. A cikin wannan sarƙaƙiyar da ka kawo, kowa ju ne, ba wanda ba ju ba wanda ka kira. Kuma kowa jinin gidan ne, kuma kowa giwon aikin ne, kuma kowa zakin wankan ne, kuma kowa ɗawisu ne. Haka ne. Don anan magana ta domin Allah, kowa yana bakin ƙoƙarinsa. A nan in na ce ma na cire ma mutum ɗaya, na yi son zuciya kuma na san ra'ayina. Shine gaskiyar magana. Don anan kowa yana yin bakin ƙoƙarinsa. Saboda babu wanda zai ado a cikinsa ka ce bai yi ba. Haka ne. Shine magana ta domin Allah. Kowa yana wanka a cikinsa bakin ƙoƙari, bakin gurgudu. A sarki, daga ƙarshe kuna da kwamiti na hawan sallah da kuke da duk wani hawa. Haka. Wani saƙon jinjina za ka miƙa musu? Wannan jinjina a kullum ba ma gajiyawa a wajensu ta musamman, saboda gaskiyar magana suna ba da tallafi sosai, gudunmawa sosai 100% a hawan sallah na kowane lokaci, da kuma biki na al'adu na masarauta da ake a sallah suna ba da gudunmawa sosai. Kowa yana ba da yanayin gudunmawarsa. Wa'anne ne suka fi baka goyon baya idan aka tashi yin hawa? Gaskiya bani himma da ƙarfi da gaske akan abin da muke yi na masarauta. In ka samu akwai menin yanyin Suleiman Mai Sale Suleiman kenan, dan iyan Bade. Sannan akwai Sale Garba Suleiman, Sale Mai na Garba Suleiman wanda aka fi sani da Sultan. Akwai Sabo Ahmed Talba, ba Sabo kenan. Sannan akwai Ajiya Maina Duci Abba Kyari, hakimi na Katuzu kenan. Sannan akwai Again hakimi na Gelbowa, hakimi Garba Budde. Masha Allah, su ne suka fi ba da goyon baya. Da sauransu duka, akwai kamar Duci Maina Mam, akwai Ibrahim Maji Jamo, da sauransu da duka yan kwamiti. Kowa yana da bakin kokarin su shirya kun Bade, Alƙali Sale, duk suna nan da sauransu, duk suna ba da kokari. Kowa wanda yake cikin kwamiti gaba ɗaya ba wanda ba da confidence akan abu. Kowa yana da confidence akai. Idan ana yin hawa, muna ganin yadda hotuna da kuma bidiyo suke trending a social media. Ku ne kuke yi da kanku ko kuma wani ne yake muku wannan kokarin? A'a, wallahi akwai yaro mai albarka, shi ma dan cikin masarauta ne, jika ne ga sarkin gida da sarkin masarautar kasar Bade kenan. Suleiman Mai Ladambe. Wannan shine yake fidda wannan abun a cikin media, a shafin kafa tashi ta Facebook da WhatsApp da Instagram da TikTok. Muna gani ana rubuta masarautar Bade. Duk wannan abubuwan shine yake kokari. Shine yaro ne mai albarka, ai yana cikin gidan dama. Jika ne ga sarkin gida na masarautar kasar Bade. Shine a cikin kokarinsa da gudunmuwarsa da nuna kwarewa da jajircewa a ciki. Muna ƙara masa godiya kuma muna ƙara jinjina masa da kokarin da yake yi. Masha Allah. Sosai da sosai. To masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na IBO Talk Show. Da fatan za ku fahimci irin darasussukan da suke cikin wannan hirar da muka yi da sarkin dawaki na masarautar Bade, da kuma saƙon jinjina da ya bada, da kuma saƙon yabo zuwa ga sauran mutane da suke cikin wannan masarauta da kuma abokanansa da suke ƙoƙari a cikin wannan masarauta ta Bade. Ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna IBO Talk Show domin kawo muku sauran manya-manyan mutane mabambantan wajaje, ba a iya jihar Yobe ba da sauran jihohi gabaki ɗaya. Na gode muku sosai, ku kasance da mu a cikin wannan tasha.